umara'i wal muluk fatahimuhu fi dinihi. Idan kun ga malami yana bin gidajen sarakuna, yana bin gidajen masu mulki, ku tuhuma addininsa ba daidai yake a wajen Allah ba. Amma ka yarda da Allah, innal izzata lillahi wa lirasulihi wa lil mu'minin. Shi yasa jiya nake gaya muku ni dan conservative ne, ina nan akan ra'ayina da su maliku suka tafi suka bar mu akai. Ba wanda ya isa wura ba yarda wani mutum ya mana wulakanci ba, na haka babu ruwanmu da harkar kowa. To ne da riga da wajen kwana, ko baka motsa ba sai Allah ya baka, ko ka ce wani baka ko bai baka sai Allah ya baka. Wa min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Mutumin kirki man yi alƙawari cikawa yake ya kuma Allah rabbul izzati wal jalal. Ya bunayya inna in takum misqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi, mai Luqman yace sai shi ya tabi Allah.